alaikum warahmatullah. To insha Allahu yau za mu fara bugun ahadun bawadun, wato wannan kenan. Ga shi nan ahadun bawadun, wato ahadun shine siɗira, bawadun kulki. 184 shine siɗira, 264 shine kulki. Ga shi nan shi bugu uku ma ake mai. In ka buga na farko zai zama wannan siɗirar, in ka sake bugawa zai zama wannan, in ka sake bugawa kafin ya zama wannan, bibbiyu kenan. To insha Allahu sai mu sa ahadun ɗinmu, wato 1, 8, 4 su ne ahadun, wato alif ha ƙarami dal, alif ha ƙarami dal. Sai mu sa musu sifilai guda uku, 1, 2, 3. To sai mu sa bawadun ɗinmu, ba, wa, dun. To yadda za mu yi bugun shi ma duka kamar waccan ne, wannan shi yake dukan wannan. Duk na ƙarshen nan to da na farkon santan wannan za a dake shi, wato sai mu ce ga 4 ga 4, sai mu ce dadwiyun, sai mu ce nan ma ga 4 ga 6, sai mu ce daudakun, 6 ga 2 ya zama 8. Sai mu ce badahun, 4 da 2 sai mu ce badhun, nan 8. To kun ga siɗirarmu yadda ta koma 1 8 8 4 8 1, kamar yadda ga ta a nan 1 8 8 4 8 1. Za mu ci gaba da bugu, sai mu dawo sai mu matso da kulkinmu na bawadun, ba, wa, dun. To yanzu ma wannan shi zai daki wannan, sai mu ce daha ba lun, sai mu ce 8 ga 3 11, sai mu sa ɗayan a nan, ɗaya ya dawo nan, ɗaya ga 1 2. Sai mu ce 2 ga 4 zai ba mu 6. Sai mu zo sai mu daki wannan da wannan, sai mu daki wannan da wannan. Sai mu ce wahahamun, wato wahaha, wannan 8 ce, wahahamun, 4 ga 6 10. Sai mu sa sifili mu dawo da ɗaya nan, ɗaya ga 1 2, 8 ga 8 16, sai mu sa 6 mu dawo da ɗayar nan. Sai mu ce 8 da 2 mu buga, sai mu ce bahawiya, 6 ga 1 7. To kun ga bugu na biyu abin da ya fitar mana 1 6 7 1 2 2, kamar yadda yake 1 6 7 1 2 2 insha Allah. Sai mu ci gaba da bugu, sai mu sake sa bawadun ɗinmu, ba, wa, dun shine dama kulkinmu bawadun. Sai mu daki wannan da wannan, sai mu ce daimon, tunda ɗaya ne a nan daimon, kawai haka za mu yi daimon, mu bar ta a wajen. 7 ga 4 11, sai mu sa ɗayan mu dawo da ɗaya nan, ɗaya ga 1 2. Sai wannan waison, waison shidan tana wajen, 6 ga 6 12, sai mu sa biyun a nan mu dawo da ɗaya nan, ɗaya ga 1 shi ma 2. Sai mu ce he wannan, sai mu ce baikon, 2 sau 1 2. Wato kun ga bugun bibbiyu ya fita, 2 2 2 2 2 2 insha Allahu. To wannan shine bugun mai fidda bibbiyu, wato ahadun bawadun. Insha Allahu sai mun haɗu a bugu na gaba. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 081 0998 8689. Duk da yake wannan karatun wani nake yi wa to amma ban san ina karatun zai je ba.